Barka da zuwa shafin M na Tsuwa Record. Da Allah dan uwa idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan shafi na mai albarka to ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa, ka zabi all domin samun sabbin kidaduwan mu na wakar aure ko siyasa ko bege idan mun dora akan lokaci. Mun